rana ka dinga ai ƙarya kake mai shadda ka ce ni wallahi na maka rana wallahi duk wanda ya mun halacci na sani ni ne yanzu kai da na ma ni ban ma rana ba fim me kake sa ni ka biya ni to bina ne na saka fim no da fim ina fa ka gani da na ga fim ɗinka amma lokacin da ka daina saka fim ai ni ne waye daina sani mutane ni kadai ne nake saka dama can ni da kuɗi na nake yin fina-finai na da taimakon Allah amma kuma na ma rana na saka a fina-finai ita wanda suka ce ni ban ma rana ba san da ka shigo industry wa ka fara sani ni ka fara sani sai AS ni ne ma rana na maka rana da kai da AS mai koyi fara sani yawa to amma kan ya hakan zai cire suna da ranar da ne ba amma kuma yana ci ba maka rana ba ni ban ma rana ba ni ba kai mun rana ba amma ni na ma rana ce ka tafi gida ka ai ma fada ba wannan zai goje ranar da ne ma kar ai ma fada to ban wannan zai goje ranar da ne ma kamayya a kari ban taimaki kariyar ka ba ni ma na taimaki kariyar ka na je ne ma actin a to da ka ce wa kalan dangi ka sa ni a kalan dangi an mun kan wadu baru da su taka nan ta Kano da na saka sai in biya ka kuɗin fina-finan hakuri da ka je ka goge suna